A jiya talata ne dai aka kama wani da ake zargi ya kashe ɗan jaridar Saudi Arabia Jamal Khashoggi a filin jirgin sama na Charles de Gaulle da ke wajen birnin Paris, kamar yadda ma'aikatar shari'a, 'yan sanda da jami'an filin jirgin sama suka bayyana. Khashoggi ɗan ƙasar Saudi Arabia da ya yi gudun hijira zuwa Amurka. An kashe shi ne a cikin ƙaramin ofishin jakadancin Saudi Arabia da ke Santambul kamun daga baya aka yanka shi gunduwa-gunduwa. An kama shi ne kwanaki bayan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman. Macron shi ne babban shugaban yammacin duniya na farko da ya ziyarci masarautar tun bayan kisan Khashoggi a watan Oktoba 2018. Majiyar 'yan sanda ta ce wanda ake zargi Khalid Ada Al-Utaibi, tsohon jami'in tsaron masarautar Saudiya ne. Majiyar ta ƙara da cewar wanda ake zargi yana cikin jerin sunayen Faransawa da ake nema ruwa a jallo, kuma ana tsare da shi ne a kan sammaci da Turkiyya ta bayar a shekara ta 2019. Hukumomin Faransa sun ce lokaci ya yi da za ta tantance ko za a iya mika shi ko kuma a'a, a cewar majiyar shari'a.